Salamu alaikum. Yawa 'yan uwa barkanku. Yau za mu koya muku yadda za ku haɗa princess cut. A baya mun nuna muku yadda ake yanka lining da yadda ake manna musu padded da paper gum a lining. To yanzu za mu nuna muku yadda ake haɗawa. Da yawan mutane suna cewa wai suna iya yankawa daidai, amma kuma bayan sun gama yankawa wai sun zo haɗawa bai musu daidai. To yanzu ku lura da yadda nake yi. In ka daidaita shi haka, don kuka daidaita shi kamar yadda kuke gani, daidai wurin da kwanan nan ya fara ba da curve ɗin breast cut ɗin, idan ka kai wurin sai alluranka ta zama tana ciki, sai ka ɗaga, sai ka juya, sai ya zama shi na saman yana kwantawa a na ƙasan a yanda shape ɗin shi yake. Kar ka ja shi, kawai zai ringa bin shape ɗin ne a hankali kamar yadda kuke gani haka, har ka kai ƙarshe. So bayan ka yi haka ne, bayan kun manna kun ɗinka, kun ga yadda zai zama, sai ku zo za ku ɗan yanka daidai wannan kwanan, sai ku yanka shi haka, shi ne zai ba da shape ɗin ya fita. Sannan sai ku zo ku bi shi haka, kuna yayyankawa kaɗan saboda idan mun zo gogewa za mu buɗe shi. Akwai wanda ba a buɗewa, wanda kawai za ku kwantar da shi gefen ne ku take. Akwai kuma wanda za ku buɗe sannan kuma za ku tattake, ya zama taku biyu kowane gefe kun take shi. To amma a wannan ne ba zan take kowanne ba, zan buɗe shi ne kawai, sai in kwantar da shi, in buɗe shi, in goge, in kwantar da shi kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu manna ɗayan, za mu ɗinka ɗayan. Ta ƙasa ake farawa. Kun ga wancan mun fara ta ƙasa, sai gefen ya zama a sama. To yanzu wannan ya zama tsakiyar ne a sama. Shi ma dai still haka za ku bi shi, sai ku juya shi. Bayan kun zo daidai kwanan, za ku lura, sai ku bar alluran a ciki, sai ku juya shi, shi ma ya ringa bin na shape ɗin wancan na ƙasan a hankali. Ba ja za ku ringa yi ba, kawai ya zama ya bi shape ɗin ne, kuna juya shi a hankali. Yawwa, shi ma ɗin bayan kun haɗa shi, shi ma za ku bi shi kuma ku yayyanka shi kamar yadda muka yanka ɗayan gefen, kaɗan haka har zuwa ƙarshe. Za ku ringa bin shi har ku yanka shi. To yanzu kun ga mun gama, mun yanka shi. Kun ga shape ɗin ya fito, kamar yadda wasu suna tunanin wai idan ba a sa shape a na tsakiyan ba na breast cut wai ba zai tashi ba. To wannan shi yankan haka ake yin shi, daga yadda ka yanka ne. In ka yanka shi da kyau, za ka gan ya fita da kyau. To yanzu abin da ya rage, za mu ɗinka bayan. Kun ga shi ma bayan haka za ku zo ku ɗaura shi ma, ku ringa farawa ta ƙasa, kar ku ringa farawa ta sama. Ku ringa farawa ta ƙasa ne ko da yaushe. Sai ku sa shi haka, shi ma ku ringa juya shi, yana bin shape ɗin hankali har ku kai ƙarshe.
shi ma lining ɗin yanzu sai ku ɗauko shi ku ɗinka shi kamar yadda kuka ɗinka a atamfan. Za ku ringa farawa shi ma daga ƙasa. To yanzu da dai ban so in nuna muku yadda za ku yi na lining ɗin ba, tunda kusan duk ɗaya ne da na gaban riga. To amma akwai abin da ya kamata in nuna muku. Akwai abin da ya kamata in nuna muku shine bayan kun haɗa shi haka, shi akwai wani takewa da muke mai. Shi ba za mu tsaya goge shi mu buɗe shi ba. So abin da muke yi kawai shine bayan mun haɗa shi haka, sai mu take, za mu yanka ƙasan. Za mu yanka ƙasan ta wurin daidai inda ya kwana kamar inda muka yanka wancan. In ka so za ka ƙara iya bin shi ka yayyanka shi, amma a wannan ba dole ba ne tunda shi za mu take shi ta gefe ɗaya ne. To kamar yadda kuke gani sai ku juyo sai ku take shi ta na gefen, ba a kan na tsakiyan ba, a kan na gefen za ku take shi haka. Yawwa to kuna gani? To yanzu kun ga inda na take shi, ya kwanta a na gefen ba a na tsakiyan ba. Shi ma ɗayan gefen haka za ku mai. To yanzu kun ga mun gama haɗa na lining ɗin shi ma. Kun ga yadda cikin zai zama. Abin da ya sa muke sa gum a lining ɗin saboda ya fi kyau. Shine irin kayan da kuke gani Senegalese ko manya-manyan shaguna haka ku ringa ganin kamar wani abu mai wuya ne, ko kawai irin dai abubuwan da ake yi kenan, wanda yawancin mu mutanen mu Hausawa suna ganin wannan kamar wahala ne ko asaran kayan aiki. So amma in dai har wannan kayan da kuke gani a shaguna manya suna ba ku sha'awa, to fa irin waɗannan abun su ne ake yi. Dole ne za ka tsaya ka yi aiki mai kyau, ba biri-biri ba. In dai kana so aikin ka yi kyau, to dole ne ka bi shi daki-daki. Yanzu za mu koya muku yadda za ku sa lining ɗin plate ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu na riga na seta har na fara yi. To haka za ku bi shi, ku ci gaba da ɗinkawa har zuwa ƙarshe.
bayan kun kai ƙarshe kenan, idan kun kai ƙarshe za ku juya sai ku take shi a kan lining ɗin. Za ku juya ku take, idan ba za ka take ba sai ka yi lining ɗin gefen kawai ka juya an ka goge da kyau. Akwai ma abin da muke yi wani lokaci, muna sa wannan magic gum a ƙasan, saboda idan mun juya mun goge zai manne ƙasan da lining ɗin zai kama kayan da ya manne. To amma dai abu mai sauƙi shine ku yi sa lining ɗin haka sai ku bi shi ku take shi. Idan har kuka sa magic gum, to za ku iya still ku take shi, za ku iya kuma ku bar shi kawai ku juya ku goge zai kama na ƙasan, zai kama lining ɗin, sannan kuma ya zo ya kama wannan ɗin, ya kama shi asalin kayan. To yanzu haka za ku ci gaba. Idan kun gama sai ku zo ku ɗinke gefen, wato ta wurin zip ɗin.